الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واستنى بسنتي إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمين إنا مكو غيسوات أدين مسلمتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mana marhabin lalai da sake saduwa da ku a cikin wannan safiya ta 28 yau 28 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ayyukanmu. ‘Yan uwa, tafiya ta yi tafiya. Gashi yau muna 28, saura muna ɗaya ko biyu mu kai ƙarshen wannan wata. Saboda haka gasa na nan na ci gaba. Saura kiris a gama wannan gasa. ɗan uwa, ka yi himma, ka yi ƙoƙari, ka yawaita ayyukan da ka saba yi. Yau 28 kuma a daren yau ne 29, kamar yadda muka bayani. Lailatul Qadri ana samun sa ne a cikin mara na daga 21 har zuwa 29, 21, 23, 25, 27, 29. Yau wannan yini na azumi na 28 idan mun kai magariba, daga magariban nan mun shiga daren 29. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, ga dama ta ƙarshe, daren 29 na watan azumi. To a cikin wannan dare ana sa ran ya kasance daren lailatul qadri, ma'ana yana cikin daruwan da ake neman lailatul qadri a cikinsa. Saboda haka dan uwa, kada kai kasa a gwiwa. Har wa yau kana da dama, da sauran dama. Magabata sun kasance a 10 na ƙarshe, musamman a daren da aka ce wannan dare na daren lailatul qadri ne. Magabata sun kasance suna ƙoƙari haƙƙawa su yi wanka, su sanya tufafi, sabbin tufafi. Saboda me? Domin za su gana da mahalicinsu. Suna wannan ƙoƙari. Saboda haka kamar yadda kuma suke ƙoƙarin gyara abin da ke tsakaninsu, idan sun yi kawa na zahiri, sanyi sabbin tufafi, to kamata ya yi kawa ta ɓoye, ma'ana abin da ke cikin zuciya su gyara shi. Shi ne mai, ta hanyar tabbatar da imaninsu ga Allah maɗaukin sarki, ta hanyar yin ikhlasi, yin aiki saboda Allah, ta hanyar nisantan dukkanin shirka, dukkanin abubuwan da zai lalata masu aiki. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin sharuɗan karɓar aiki, kamar yadda tun farkon azumi muka yi bayanin cikin sharuɗan shiga wannan gasa. Mai shiga wannan gasa ya kasance mumini, musulmin na wanda ya tabbatar da tauhidi, dukkan wani nau'i na tauhidi a tabbatar da shi, sannan nau'uka na shirka waɗanda za su walwale wannan tauhidi a nisance su, domin akwai barazana, akwai ƙyacewa mai tsanani ga wanda yake yawaita ayyuka na alheri alhali kuma yana aikata wasu ayyuka waɗanda za su walwale masa tauhidinsa, yana aikata shirka. Allah maɗaukin sarki na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah maɗaukin sarki baya gafara zunuban da idan mutum ya yi shirka, da aka yi shirka da shi, wannan laifin shirka Allah baya yafewa. Amma duk laifin da bai kai shirka ba, Allah maɗaukin sarki yana iya yafewa ga wanda ya ga dama. Saboda haka dan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari ka nisanci duk wani nau'i na shirka. Duk abin da zai walwale maka imani, daga cikin ayyuka ne ko daga cikin abin da ake ƙudurtawa cikin zuciya,
ka nisance shi ko abin da ake faɗa ne da baki. Duk malamai sun yi bayanai abubuwa da dama, akwai maganganun da za su iya walwale mutum imaninsa. Ka yi ƙoƙari ka nisance su, ka yi ikhlasi, wannan aiki na alheri ka tabbatar da shi. Na'am, a yi ƙoƙari a cikin musamman a daren yau, daren 29, abin da ya rage mana kenan na cikin neman lailatul qadri da ake yi. Kada mu mance yan uwa musulmi, lailatul qadri khairun min alfi shahr, kamar yadda Allah madaukin sarki yayi bayani. Ibadan da zaka yi yafi ibadan wata dubu. Wata dubu suna daidai da shekara 83 da wata 4. Shekara 83 da wata 4. Saboda haka aikin da za ka yi, karatun alkur'ani, na nafila, sadaka, zikiri, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, taimakawa bayan Allah, wannan aiki za a lillinka maka shi har so fiye da wata dubu. Dan uwa, ka yi ƙoƙari kada ka bari wannan dama ta wuce ka. Dama ce ta ƙarshe, tana yiwuwa ba za ka koma ganin wannan lokaci ba, ba za ka koma ganin wani watan ramadana ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ikhlasi, wannan aiki ka yi shi saboda Allah, ka nemi Allah maɗaukin sarki ya karɓar maka aikinka. Na'am, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah maɗaukin sarki ya sanar ya yi kuwa cewa lallai idan ku yi wa Allah godiya to zan ƙara muku. Lallai al'umma musulmi, Allah maɗaukin sarki ya yi muku ni'ima. Babban ni'ima gare ku shine ni'imar musulunci, ni'imar imani. Babu wata ni'ima da ta kaita. Saboda haka ku yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, kuma Allah ya raya ku kun ga wannan lokaci. Akwai 'yan uwanku da iyayenku da ƙannanku da ɗiyanku waɗanda bara kuna tare da su, amma yau ba su nan tare da ku, suna cikin kaburburansu, sun yi fatan su ga wannan lokaci, Allah maɗaukin sarki bai nuna musu ba. To sai ga ku Allah ya nuna muku wannan lokaci, to ku yi amfani da wannan dama ta ƙarshe, ku kyautata ayyukanku, ku tabbatar da godiyanku ga Allah. Idan kun gode ma Allah sai Allah ya ƙara muku. Godiyan da za ku shine tabbatar da ibada, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya tashi cikin dare ya raya mafi yawan dare da ibada, har sai da kafafuwan suka kumbura suka tsatsage. Nana Aisha ta ce, kai ba Allah ya gafarta maka zunubanka ba, ya za ka wahalar da kanka? Sai ce, afala akuna abdan shakura, yanzu shin ba zan kasance bawan Allah mai yawan godiya ga Allah ba, don an gafarta min zunubaina shi kenan sai in je ita bacci? Yan uwa musulmi, idan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tun da nan duniya an ba shi tiket, an yafe masa zunubansa, dama ba aikata zunubai yake ba, amma an ci an yafe masa, an ba shi ke da garantin shiga aljanna. Hasali ma shi ne farko wanda zai fara shiga aljanna idan ya kasance yana tsayuwa, ya raya dare, nisanci iyalinsa, ga nau'i na ibada yana yawaitanya a cikin watan Ramadan. Ina ga kai bawa mai rauni, mai yawan sabo kamar irina da irinka, masu yawaita zunubai? To ashe mu ya fi kamata mu tashi tsaye, mu roƙi Allah maɗaukin sarki, mu tuba daga zunubanmu, mu yawaita karatun alkur'ani, yawaita ibada a cikin wannan dare. Dare ne na ƙarshe, ma'ana muna nufin 29, daren 29 lokaci ne na ƙarshe wanda ake fatar samun lailatul qadr a cikinsa, dare kenan na ƙarshe. Saboda haka muna bayani magabata ƙoƙarin da suke yi a cikin daren da ake fatar samun lailatul qadr a cikinsa, har wanka suke yi, su sanya kyawawan tufafinsu, ko kuma wasu masu sanya sabbin tufafi. Wani yana da tufafi na musamman sabon
idan daren lailatul qadr ya zo sai ya sanya shi domin ya san zai gana da ubangiji. Idan daren ya wuce shi kenan an gama azumi, shi kenan bai koma sanya wannan tufafi sai baɗin Allah ya kai shi. Cikin magabata akwai waɗanda suke yin wannan. A takaice abinda muke ƙara kiran al'umma kai, bayan an sanya kyawun tufafi to a yi ƙoƙari tufafin da ke ɓoye a cikin zuciya a tsabtace su, a tsabtace zuciya daga munanan halaye, munanan ɗabi'u. Farko a tsarkake zuciya daga shirka ga Allah, munanan ayyuka, hasada da ƙyashi da wani ƙulli a cikin zuciya, da gaba da wato ƙiyayya da juna, da rafkana, mutum ya rafkana daga Allah maɗaukin sarki. Duk mutum ya rashin shiri a tashi a shirya ma haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki. Don me? Domin kana shirin karɓan kyautarka, kyautar da za a raba a ƙarshen wannan gasa. Baka sani ba shin kana cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu ko kuma a'a. Babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar ƙarya ba da yin aiki da shi, ƙarya, giba, anamimanci, gulma, duk wanda bai bari ba, to Allah baya da bukata da barin cin shi da shan shi dai, Allah baya bukatan wannan. To kenan ashe musulmi yana bukatar ya tsabtace zuciyar shi daga wa'annan ga abubuwa da muka ambata. Ka yi ikhlasi, ayyukanka ka yi su saboda Allah maɗaukakin sarki, domin za ka gana da shi a wajen sallah, wajen karatun alkur'ani, kana karanta maganansa. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a yawaita addu'a, a yawaita addu'a. Kamar da muka yi bayani, daren lailatul qadri mala'iku suna sauka tare da shugabansu mala'ika Jibrilu har zuwa bullowa alfijiri. Dare ne mai aminci har zuwa bullowa alfijiri. Ubangiji yana saukowa zuwa saman duniya, yana cewa wane ne zai roƙe ni in bashi, wane ne zai nemi tsari na in tsare shi. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari kada ya ƙasa a gwiwa. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya sanya mu daga cikin waɗanda za su dace da daren lailatul qadri. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.